na rantse da Allah, na rantse da Allah, ko Shehu Ibrahim ya dawo yanzu, ko shi ya dawo yanzu, Shehu Ibrahim ya dawo yanzu, na rantse da Allah, na rantse da Allah ya taɓa ɗariƙa, ya taɓa mabiya Qur'ani, wallahi sai na kafe shi a sama na ja golayen shi, na rantse da Allah, sai na kafe shi a sama na tsinke gwalaken shi, na rantse da Allah. Barka jin gaya maka, ku ƴan ɗariƙa ma tukunna, kuna ma da addini ma tukunna, kuna da addini, ku kuna da addini? Addini ƙwaya ɗaya kuna da shi? Ba ku da addini ai. Me dogarar ku? Ba ku da madogara ko guda ɗaya ta addini ku da ku yi addini. Gaba ɗaya an gina addinin ku ne akan mafarki. An gina addinin kaf an gina shi kan mafarki ne. Sai kai magana sai ka ce ai annabi Yusufa yayi mafarki, annabi Ibrahim ya mafarki. To annabi Yusufa da annabi Ibrahim waye baka labarin mafarkin? Shine Allah. A ina Allah ya baka labarin mafarkin su? A Qur'ani. Kai kuma labarurrukan ka a ina suke? Ba wai ka kawo labarin annabi Ibrahim ba ko kawo annabi Yusufa cewa yayi mafarki. A'a, kai naka addinin ina kai da kai mafarki, a ina aka samu labarin mafarkin? Kuma waye bada labarin mafarkin? Mutumin kirki ne ko mutumin banza ne? Wa ma ya yadda da shi ma tukunna? To bari mu je karo na biyu.